rayuwa komai yayi farko da ƙarshensa. Allah rahimi shi yake iko ga dukkan bayinsa. Ki daina kuka share kwalla rayuwa da alkhairi. An cutar da ke ina gajiya. Alhamdulillah. Fatan mun same ku lafiya. Alhamdulillah. Na wuni. Lafiya kalau Minat. Ba gajiya. An samu result mai kyau ko? Mama, daman na sha alwashin idan har result ɗinta yayi kyau to zan zo domin in zo mata da albishir. To kuma alhamdulillah ga result ɗinta ya fito kuma yayi kyau. Daman ba wai tun yau na yaba da hankalinta ba, wadda take da jajircewa wajen neman ilimi da kuma hazaƙa. Saboda haka na ce to idan na zo zan zo in kyautata mata, amma ba ita kaɗai ba har da ke mama. To na duba duka wata hanya da zan iya kyautatawa, amma na ga cewa dukansu ba madawama ba ne. Saboda haka na ce idan babu matsala ina so a bani Minat yin aura. Babu komai. Zan ba ku lokaci domin ku yi tunani a kai. Daga nan dai shawarar da kuka yanke sai ku gaya mu. Haƙuri na rayuwa komai yayi farko da ƙarshensa. Allah rahimi shi yake iko ga dukkan bayinsa. Ki daina kuka share kwalla rayuwa da alkhairi. Ƙawata, wallahi wani abu ne ke damuna. Shi ne ba za ki gaya min ba. Wai Honorable Jamilu ne yake so. Shi ne za ki shiga damuwa? Sadiya. Dakata, kar ki bari kanki ya kulle. Ki maza ki yi da shi inda zai bari ki ƙara makaranta. Haka ne ƙawata. Ya ce min zai bari na ƙaras karatuna. Hasali ma ya ma alƙawarin in har na ƙaras karatu zai nemi min aiki. Wannan ba abin da ba bane, abin da na farin ciki. Ƙawata kenan, sanin kanki ne. Ko son rai ban taɓa yi ba. Kwatsam sai a bijiro min da magana aure, dole zan ji wani iri. Ƙawata kenan, lokaci ne. Duk wanda lokacin shi ya dole zai yi. Ya zaɓa mana abin da ya fi alƙairi. Abokina? Wallahi nake gaya maka. Mai gidana ya dana wani babban tarko. Wata babban kurciya za mu kama. Gaskiya idan kun kama kuma ku sama domin ina son cin naman kurciya. Gaji shi fa. To ai ba kurciya bace. Ai ba kurciya bace. Wata zazzafar yarinya ce nake gaya maka. Yarinya? Mana. Ni ba ruwana. Ba ruwanka? Ba ruwana. Wallahi da ruwana. Kana da hotonta dan Allah? To babban dan sa ido. To matar ogaci. Oga wanda na sani? Ayi mana. Faɗa gabin namu. Hello? Hello? To yin labai. Hello? To yin labai. To, ganin zuwa. Shi ne ke kira na. Wani rabin da wani rabin ne kira ni. Yanzu zan tafi in ce in samu wani rabin. Yanzu nan. In na dawo sai ma. Yana ba mu sa. Kuma gaisa. Kai, ina gaya ma ba. Wannan ubangidan nasu ba kuma mutumin kirki bane. Wani rabin na. Shi mana. To siyasar ta sama da aka ci da kuɗin haram. Wallahi mugun lalata ya mutane. Yaushe zai wani halaliya? Duk kwanaki nake so in gaya ma, in zan gaya ma in ganshi a gun. Ai. Ga ba zan magana a gun ba. So kake a daure ni. Siyasar da aka ci ta da kuɗin haramun yaushe za a yi wani halaliya?
ai abokina ina gaya ma wallahi duk su suke lalata ƴan mutane gaba ɗaya. Wai baka gani yanzu yarinya babu dangin iya babu nawa amma ka an yarinya ta tafi Abuja? Abin da yake ban mamaki sai ka ga yarinya ba shago ba ba wata sana'a ba amma ya ka ganta tare da wata katuwa waya a hannunta fa. Kuma mu ba a sai mana. A to kai katon ka da kaiwa zai siya ma waya. A kato da ni. Me aha? Alle kato. Mamaki ma kake? Ni mana. Mu ba a sai mana ba? Katon ka da kaiwa zai baka waya. To kato kenan an ji jiki. Kai ba ma wannan ba. Ina ɗarin nan da karanta jiya. Wai baka yafe ba? Yafe ma wallahi ba zan ban ma ba. To sai kai Allah isa. Ni Allah ba a san nake so a ban ba anan nake so a ban. Wallahi dai kai Allah isa. Ni Allah ya isa wallahi sai ka ban kuɗi na. Amarya, ba amarya ne kin ce daga ina kuka gidan mana. Sauri. Yau kin mata. Yau kin arzu. Kana ganin ya dace in je gidan mutumin da bai aure ni ba? Haba mana amarya Minat. Alhaji ne fa honorable. Mutumin da ya biya kuɗin auren ki? Ai ya kamata ki dauke shi tamkar mijinki. Duk abin da yake mai kimai. Kin ji? In buɗe miki kofa mu tafi. Kin ji? Hawa min nan amaryan Alhaji. Kyau ta kai kauye ci. Sorry na ga kin da kauye amaryan Alhaji. Shigo Alhaji na ci. Ba abin da zai fanka. So mu je da Alhaji. Taho mana. Taho. In shiga? A Amina karka shiga. A Amina ki shiga mana. Wanda ya kai kuɗin aure gidanku ba zai cutar da ke ba. A Amina. Haba mu. Me kika tsaye? Na shiga ban kike shigo ba. Dan Allah ki dinga ci. Shigo. Shigo mana. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun ɗaura shirin za ta sanar da ku.
Dakata Alhaji. Haba yalla bai. Baka san an hana fakin a nan gurin bane ka zo kai fakin a nan? Ai ya kamata a ce idan an hana fakin ana ya kamata a ce a rubuta ai. Ban ga inda aka rubuta no fakin ko makamancin haka ba. To amma tun da ka hango ni a can gurin ai ka san cewa an hana fakin. Ya kamata dai a ce a rubuta. To kaga kar ka sake faɗan irin wannan. Ka shiga kawai mutum police station din. A'a yalla bai ai ba haka za a yi ba. Ba haka za a yi ba. Tunda ba a rubuta no fakin ba ai kaga ai ban yi laifi ba. Ka shiga kawai mutum police station din. Yalla bai hakuri za ka yi. Babu nan zan san hakuri. Kar ka sake bani hakuri. Kai mun laifi na biyu. Haba yalla bai. Ban ga inda aka rubuta no fakin ba ko makamancin haka. To kaga kamata a ce ka zo kuma ka ce baran ne mota ba. To kaga Alhaji abin da nake so da kai kawai mu shiga mutum police station. Yalla bai. Bai kamata ka ce aka ba fa yalla bai. Ba haka ya kamata a yi ba. Wai kaga wai kama ne wai an hana fakin anan. Korawa kula area ta ba zai babban naira sun yi ma waje da su. Haka za a yi? Wannan shashashen zaka saurara kana ganin yadda yake? Wani naira 50. A to shikenan. Dan Allah malam ka shigo mu tafi me sai yayi wannan? Ka shigo mu tafi malam. Kai wa farko da ƙarshensa Allah rahimi shi yake iko ga dukka bayinsa ki daina kuka share kwalla rayuwa da alkhairi an cutar da ke burkanki yau aka wargaza an saka rayuwarki cikin wani hali mai wuya wayo rayuwa mina kin yi rashi na mahaifiya komai yana da magani Allah zai fitar da ke amina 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 amina